To fa mai sauraro rikici ya ɓarke bayan wani zafin martani da Garba Kore Dawakin Kudu ya yi zuwa ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yayin da maganganun suka tashi hankalin mutane. Ya yi magana ne wadda ainihin ba zai ɗauka ba da an san cewa shi ɗin ɗan ƙungiyar hamayya ne a jihar Kano kuma sun san cewa babban shi ɗan siyasa ne. To mai sauraro a cikin kaɗan daga cikin abin da wannan bawan Allah ya faɗa yana cewa in dai Kwankwaso bai yi taka tsantsan ba, na hango shi a gidan yarin Kuje na Abuja kusa da Faruk Lawan. Duk abin da kuka ji Kwankwaso ya koka a kai, tabbas idan wani ne faɗuwa zai yi. Na faɗa masa yanzu da shi da Abba Ganduje ya fi ƙarfinsu. To mai sauraro kamar dai yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon daga bakin wannan bawan Allah Garba Kore Dawakin Kudu. To amma mai sauraro kafin cikakken bidiyon da Allah, idan ka san wannan shine ainihin zuwanka na farko a kan wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa, da Allah ka samu ainihin hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribing, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa, domin hakan shine baka damar samun zafin labaranmu ingantattu kuma da zarar mun ɗaura. Mun gode kallon channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro barkanmu da jimin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana mai albarka. Labarai ɗumi su kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. So yau ma wannan channel namu na mai albarka mai suna Tushen Hausa ya leƙa alƙawarin zafin batu da ke ta trending a kan social media kan batun Garba Kore Dawakin Kudu ya yi a kan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da ya wani zafin martani. To idan ba ku manta ba, wannan bawan Allah dai ɗan ƙungiyar hamayya ne ta jam'iyyar NNPP a jihar Kano, yayin da idan ba za ku manta ba a kwanan nan ma an jefi Abba Gida gwamnan jihar Kano kenan a hanyar ta fitowa daga cikin gida, yayin da waɗannan mutane sun ji daɗi irin yadda waɗannan mutane suka jefi wannan bawan Allah Abba Gida. To mu dai mai sauraro ba abin da za mu ce a kan wani abin sai dai mu ce Allah ya shirya, Allah ya tsige mana gaba. To mai sauraro kan cika ku da surutu ba mu je ga ainihin kan batun kai tsaye. Shi dai wannan bawan Allah idan ba za ku manta ba, wannan bawan Allah yana goyon bayan jam'iyyar APC ne, yayin da suke ta soki burutsu a kan wannan jam'iyya ta NNPP, yayin da yake wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wasu maganganu marasa daɗi, yayin da ya haɗa da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida yake maganganu a kan cewa in dai Kwankwaso bai yi taka tsantsan ba, tabbas zai ji shi a gefen gidan yari da ke ƙasar garin Abuja, gidan yarin Kuje kusa da Faruk Lawan. Duk abin da kuka ji Kwankwaso ya koka a kai, tabbas idan wani ne faɗuwa zai yi. Na faɗa masa yanzu da shi da Abba gwamnan jihar Kano kenan yake magana a kai, Ganduje ya fi ƙarfinsu. Duk da cewa mun daɗe muna jin irin wannan maganganu a bakin mutane kan cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fi kowa da kowa a jihar Kano a samun fans da yawa da kuma samun mabiya da kuma manya a ƙasa Godfather. So mai sauraro a duk a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kar ku manta dan Allah, idan mutum ya san shi ne zuwansa na farko wancan namu mai albarka, ko kuma idan kin san wannan shi ne zuwanki na farko kan wancan namu mai albarka, ki ƙoƙarin danna mana subscribe, kana ki danna alamar ta ƙararrawa, domin haka shi ma ku damar samun zaɓin labaranmu da zarar mun ɗora.